shi ne ya shirya, shi ya ɗauko littattafai fiye da 500 da masu buɗa masa littattafai. Aka zo aka shirya wannan al'amari. To ashe muna zato an ce gafara sa don mutu gafara. Aka yi ta shiwowa ana ta gafasan nan gafasan nan gafasan nan. Allah biya bukata. Allah kara lafiya. Allah kara lafiya. Gwamnatin jihar Kano za ta ci gaba da bibiya a tabbata cewa an yi abin da ya kamata. Kuma ya muke ba za mu ƙara wani ya yi yunkuri har ma ya nemi matasa su fara binsa, amma alhamdulillah matasan da yau sun juya baya da wasu da gaskiya. Muna tabbatar muku dangantakar gwamnati da wannan gida Allah ya yarda. A ga ba ya ya ga Najima. Wai shi Suleiman Jibril Galadima din nan, wai ita wannan Galadima me yake nufi ne? Allah sarki, ba ita wannan Galadiman ta sarauta ce da aka washi a nan kwaru nan gari Badarawa kenan. Badarawa. Shi mutum da yake ganin shi ta kan ciya mai to a gafa na yi Kai kuma mutum ne wanda ya cancanta. A to ai shekara 8 yayi yana shi ba su ciya mun da yayi. ina jin labarin Ciya mun nan da yake na samu labarin. ai mata biki shi shekara 8 yana bin shi. Gaskiya mai kirki dole a yi da shi. Duk wata kaiwa ya riga. Dole za a yi da shi. Ya cancanta mutum ne mai taimakon al'umma, yana taimakon marayu, guragu na kasassu, kai duk safi sai ya je gidan marayu. Kai kuma kan mashekiya mai haki dai na yau ake bikin auren mata. Dole ne mu wa alaikum salam. Wa alaikum salam. Ba an ce Suleiman Jibril Galadima. Ai ba yau bane zaben ai. Sai 18 ga wannan watan da muke ciki. Okay. Mu ba mutane za su zabe shi ba. Ba mutanen gari bane? Ba mutanen gari bane. Ba kuma delegate bane. Okay. Shi ma'aikatan NNPC na jihar Kaduna su za su zabe shi ko? Saboda cancanta shi ya kai. To yanzu ya sharika lau. Yanzu yanzu ba ku ci abinci. Yana ku je ku karba abinci ba sai ina ci abinci kowa ba ya ci. Ya zo na kana cin abinci ga mutane ba sa ci. A wannan kamar rashin tausayi ne. Yake ganin fa duk yadda ake wani mutum dan uwan Suleiman Jibril Galadima. A sosai shi ma halin shi kaskan da ban da yake. Da ma dai bai ce ba komai ne kuma mutum. Ai babban gida yan babban gida ne. Yau sai na fi koshi. Shi ke bin da kan gaba mai hali ba zai bar halinsa ba, mai ado ya zai san da ba uba kuma bai ci na gaskiya wannan kan wanga da shi ne. Ai ba daɗi ga tana cin abinci ga mutane ba sa ci. Sai da kamar rashin tausayi ne. bai bar su ba. Mun da mun kwalba guda daya. Ba su kalan dangi yana bikin tsallar mata. Allah ka raba mu da halin bakar diya, mai kama da halin yar macijiya, mai ciza mai sawa a sha wuya. Ya ba lemun kwalba ga wanku. Kai, da a ba mu ku karbi lemun kwalba da Allah. Ban san ina shan lemun kowa ba ya shan. Allah ka raba mu da zaman gidan jiya, ka raba mu da sukar kanye. Ka ce ba sai mun je zaɓen ba. Ba sai ka zaɓen ba. Kawai ka bari bayan zaɓe
ka samu gift ko ka kai mai. Ka ce ma'aikatan za su zaba. Ma'aikatan. To amma ma'aikatan suna da yawan da za su zaba har yanzu kai ya ci. Cancanta shi tana zabe shi yayi. To da shi kenan ba matsala. Ina mai karban kuɗin yanzu ya min lissafin kuɗin shi ko? Nawa na kashe? Da nazari za ku gagara da misali na. Cika don ku gagara da bayani na. Allah saka alkhairi Allah bai. Gode. Nawa ne kuɗin? Yi magana akan kuɗi na tukunne. Nawa kuɗi na? Kai kadai 850 ke. 870 ne ko na? 850. Ka zabga mun turanci. Turanci sai an boko ai. Masha Allah. Gashi nan 1000 ne. Za ka ban 150 ko? To, daya. Kowa a nan ya baka kuɗin shi. Domin ba na son in ga na ciro kuɗi zan biya in ga kowa bai biya ba. Wayo, a kashe ni. Wayo, jama'a fita mai ni. Wayo, Allah, ina da yayi. Wayo.